idan aka tattara kuma za gaba ɗaya aka kai wani planet ɗin wata duniyar aka ajiye ku duka aka bar mata to za ki ga duk problems ɗin da ke faruwa, insecurity ne, rape cases ne, cheating ne, waye-waye ne, kashe-kashe ne, ba za a samu ba. To mu je can mu kashe kanmu. Ku yi duk abin da za ku yi wallahi. Ku je ku yi. Mu je can mu samu insecurity mu samu. Mun san bambancin soyayya da aure mana. Duk da ka zo kana soyayya da ni. Exactly. Baka san ina hawa babban mota ba. Mu objects ne kenan. Abin da kake kokarin cewa kenan. Mazan kenan ai. To su ne ku. Ai dama irin wannan yawanci ba a jinin ku yake ba. Ba ku ne aka sani da tare da. Mu kuma duk da aka koro mu daga aljanna muka dawo astaghfirullah Allah na tuba aka koro mu muka dawo duniyar nan da yanzu muna can wace ce silar waye din mace a gane to ba ma cikakken namiji bane cheating yaudara yaudara duk mutumin da zai ba zan yi kudin gora ba obviously amma majority na irin abubuwan da ke faruwa sorry but I'm not sorry saboda da gaske ne yawwa sorry I'm not sorry da gaske ne yawancin Allah ki zauna ki duba ki gani ba yanzu ba ma maganar soyayya ba problems da suke faruwa entirely a duniya ma gaba daya maza ne